in dai ka san kai alwala kafin ka kwanta, to da ka farka kuskure ne ka zabu da ka tashi, da ka farka ka roki Allah, in ji manzon Allah. Kana roƙon Allah an gama. Annabi ya ce kuma wannan abin da zaka roki Allah, manzon Allah ya ce min amri duniya aw min amri al-akhirah, ko abin ya shafi al'amarin duniya ko ya shafi al'amarin lahira duk ɗaya ne. Kuma wannan riwayar ta inganta, tana sahihu ibn majah hadisi na 3145 na ibadar farkawa a cikin dare, kuma kowannensu da irin bayaninsa, kuma ya tabbata daga manzon Allah. To akwai irinsa shine hadisin amru bin abasata da kuma abu umamat al-bahili. Waɗannan sahabbai mutum biyu suka rawaito hadisin daga manzon Allah. Yana kama da hadisin mu'az ibn jabalin. Annabi ya ce ma min abdin, babu mutumin da ya bito ala tsohurin zai kwana da tsarki, da ya kwana da tsarki fayadkurullah, ya yi zikirin Allah kafin baccin ya ɗauke shi. Su kaga ya bambanta da wancan ka yi tsarki ne kurun kai bacci, kana farkawa ka roƙi Allah, Allah zai karba. Wannan fa ka kwana da tsarki amma kafin baccin ka yi zikirin Allah. Summa ya ta'arra min al-layli, sai ka farka a cikin dare, kana farkawa fa yad'ullah, sai mutum ya roƙi Allah. Da ka roƙi Allah, manzon Allah ya ce illa a'atahu Allahu ma sa'ala min amri dunya wal akhirah. Allah zai baka duk abin da ka roƙa. Allah ka ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video din nan ga yan uwa domin su amfana, sannan za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na Facebook da YouTube domin samun sababbin videos ta zaran mun daura. Sai mun haɗu da ku a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.